Abbas, ai sabis, zumbur. Kowa mai jiri itatuwa, sabis. Ana zumbur. Mana. Babban gaye. Alamu fa kai da abu ta kake. Adar kuwa, me faru? So nake ka gangaje ni ka ban maganin zumbur sha. Barin kera ka. Ba aure ne da gangaje. Saboda tsaro dai, ai ana son ai sabis. Muna da nagari, ko barin baka. Ka ba nagari ba na ruwa za ka bani. Yau budurwa ta. Barin baka babban hadin. Barin baka babban. Hello baby, ki tabbatar an jima kin zo dakin. Yes. Kai mutum. Wannan shi aika da AK47. Zumbur kenan. Daga wannan riƙe haka. Zumbur kenan. Dole in kirarin yanayi. Ya an gama ka'ida sa kake zance. Murfi biyu. Murfin san wannan karamin murfi biyu zaka sha. Kai yanzu ka ganni haba ka ce zai sha murfi biyu a wannan. Ka'idan maganin shaka mai karfi ne. Ta da zaune tsaye. Kai ka sha murfi biyu kawai zaka sha. In ka sha sai bayan kwana biyu ƙara murfi biyu. Ka ji na ga ma. Zai sa in ji ni ke zan yi awa biyu. Magani ne mai kyau. Unlimited ne. Unlimited. 32 na sama. Har da ƙari? Amma dai ka tabbatar magani ne. Allah ya yi na gode. Muna da nagari muna da zo fa kake sola yau. Ma ka ake cewa maganin mutum zai sha. Ba ma namijin bane ba. Murfi biyu. Cap. Il est smoky bon. Dan dina fara soya kai. Dissolve! Dan laki da manga. Besar kula. Ina baya. Kudo. Aku kan ina gari. Kai. Me yasa ne kare? Buge ka kai? In ba gwagwara ma buge ka kai. Me ya faru? Wallahi wani da ya bar kallo. Wani da kallo alwe ne ce sha mai bibi da shanye duka. Nuwa Timon. Shi ne dai wani nuna tin wani gajere kamar ba. Shi ne ne da gudu. Nan. Alhamdulillah. Rage mai. Boy. Mun ya ga mai. Kare. Subhanallah kalli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai da nace ka sha mun bibi ina ka sanya gaba da shi. Akwai mai bashi. Ma zumbur na bashi nace sha mun bibi. Kusa bai kuda. A nan kusa akwai gidan karuwai. To tun wurin ku ne ka tuke ba. Ina ya dole ya da. Dissolve.